Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ibrahim Garba Ahmed. Kamar yadda kuka sani, watan an shiga wani lokaci da cuta wanda fahimtar lamarinta yana da wuya. Na kasance ɗaya daga cikin mutanen da Allah ya gwada da wannan ciwon ta hanya daban, bayan irin yanayi da mutane suka shiga, wasu sun mutu a take. To ni yau kwana na 17 kenan a gidan asibiti, kuma har yanzu ina kan gidan asibiti. Na kai munzalin da kusan kwana 10 ban san halin da nake ba a rayuwa. To yanzu alhamdulillah, sakamakon tsananin kokari da yin magunguna da aka yi ta yi, Allah Ubangiji ya sa ciwon zai sauki kuma zai rabu da ni, ya kasance na kasance cikin masu tsawon rai. Amma kafin haka, ina so in yi godiya wajen masoya, dimbin masoya na koyi daga ko'ina a duniya, masu kirana da daddare da rana da safe, domin su ji lafiyata, domin su ji wani hali nake ciki. Wannan halin ya wuce wai hali ne wanda sai wanda Allah ya gwada, kamar yadda ya gwada ni, mutum zai iya bayaninsa, wannan ma ba za ka iya ba. Amma jama'a, ina so ku sani wannan ciwon gaskiya ne, ta yadda ake faɗin wannan ciwon ya fi haka. Kafin na zo asibiti da na fara jin yanayi mara daɗi, na yi kwana sati 3 a gida, na killace kaina ina shan magunguna irin wanda kuka sani, na yi training, ina yin training yadda ya kamata da makamantansu. Amma abin ya kitira, har rafi nake a cikin gida ni kadai, saboda wani irin yanayi ne. Ashe ciwon ne, Allah ya gwada mutum da shi. Kuma ciwon yana zuwa ma ne ta hanya kala-kala, idan kai mai asma ne, idan kai mai pneumonia ne, idan kai mai bronchitis ne. To ni kasancewar pneumonia ne da ni. To kuma pneumonia tana da pipe kaman lungs ɗinta, kana da pipe kaman guda 5. To pneumonia da aka duba, sai aka ga pipe ɗin sun cinye gaba ɗaya, misali, ma'ana ba sauran motsi da wani cigaba da mu'amala na numfashi. To Allah cikin ikonsa, a yayin ne irin wannan virus ɗin take zuwa ta yi tsalle ta shiga mutum, to ta gama da shi kenan. To Allah cikin ikonsa dai, a kana asibiti ban san halin da nake ciki ba, yanzu gashi nan cikin ikon Allah na samu lafiya. In ma yau ban bar asibiti ba, to gobe zan bari. To ina kiran jama'a, mu yi hatara, mu mai da hankali. Wannan ciwon ya fi ƙarfin yadda ake zata, duka ɗaya yake yi ya lalata abu, sai ka same ta baka san ya aka yi ka same ita ba, sai ka yi mu'amala da mutum cikin mutunci da lumana bai san yana da ita ba, kafin ka ankara sai ka ga mutum an ce ya mutu. Ina asibiti, mutuwar da na ji sun fa girka. Saboda haka, kiran da zan wa jama'a, mu tashi, musamman mutanenmu daga gida, a farka, a farga, a buɗe ido, a mai da hankali, a nisanci juna kamar yadda aka buƙata, a bi ƙa'idoji da aka shimfiɗa, shi ne zai kawo mana sauƙi. Koya kuke da mutum, ku koyi yadda za ku kusanci nisanci juna, zai kawo raguwar daman yaɗa wannan cuta ta hanyar da kai ma baka sani ba. Ana cewa ciwon masu kuɗi ne, ba lallai sai mai kuɗi ba. Haka Allah ya ƙaddara ciwon, yadda take faruwa yanzu, tana ɗan shiga wurarenmu kaɗan-kaɗan, kafin ka ankara sai a ga fasarar ba nai masu kuɗi ba ne zalla kawai. To Allah ya ƙara kare mu, kuma ina mu ɗumbin godiya ga masoya da suka daga yin jaje suna ta yin addu'a a saukan Ƙur'ani da 'yan uwa da abokan arziki. Saboda haka ina godiya sosai-sosai. Hazza wassalam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.